Allah zo nan ne. Ko baka ji ba? Kira kana wani harka duku. Kana ce ma ga na taho. A'a kana ji? Karfe ne za ka kai ma auna ma. Dan Allah ka tsaya ka zuba ido. Kana gani ana auna ma. Ai ka san mu ba mu harkar can amana. An kamar harkar duku matsala za a samu. To ya dai. Dan ba aikin banza za ka mai. An kai bai kilo ba amma in kana da wani abu ka bar kai iya da cikiwa kilo rabin kilo. Iya? Idan Allah dan kurma ka kiyaye ni. Ka kiyaye ni. Badi badi o ta biya ma ta biya da kiyaye ni wallahi. Kuna me ana tambaye ka. Badi o ta biya ma ta biya da yadda. Ba ka kiyaye ka biya shi. Ba shege wallahi. Rabin kilo. Baka zuwa? Wallahi ban zuwa. Wallahi. Kaya na. Ke mallallahi muna can ne bakin daji ne ji kara muna rage mara dan takurame ka zo ka da shimari na azu sune da Karfe na aikai da shiya. Tun ina Lagos. Wallahi ko Maltina naga an sha ayi da gongo sai na doko shi. Ni zo da karfe garin ga da ken ni samu an ka azame shi ko da zan hituwa gida na ta taro yalla sai su shayi. An kai ka da karfen nan. Wai an kai karfe an ce man rabin kilo ne in ta in karo wani abu da kilo guda ba. To kai ina kai mai karfe. Wurin jan dadar ko ne kai mai karfe. Jan dagar ko din nan ya kama wayo. Ku ga wurin da aka kai karfe. Amma kuna ta tsaya kuna abu nan. To haka so in kai karfen. Wurin Abdul Rashidu mai lagwada